Kake zagin mutane, kai dan wani gari ne? Ni dan Kano ne. Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna? Me yasa kake zagin shi? Ina zuwa mana. Ni na zagi gwamnan Kaduna. Me yasa kake zagin shi? Ba maganar zagi. Me yasa kai dan Kaduna ne? Ni ba dan Kaduna. Me yasa kake zagin shi? Dan Najeriya ne, ni dan Arewa. Kuma abinda za ka gaya min kenan? Ba na zagin sa. Ba ni bulala na abinda za ka gaya min kenan? Abinda za ka gaya min kenan? Ina fa da ciwon suga. Abinda za ka gaya min kenan? Ina fa da ciwon hawan jini. Abinda za ka gaya min kenan? Ina fa da ciwon hawan jini. Abinda za ka gaya min kenan? Ina fa da ciwon hawan jini fa. Abinda za ka gaya min kenan? Ina fa da ciwon. Ina ma magana kana gaya min abinda za ka gaya min kenan? Ina da ciwon zuciya. Me yasa kake zagin shi? Ina da ciwon. Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna? Wallahi Me yasa kake ba na zagin? zagin. Ba na zagin. Ba akwai bidiyo ba da kake zagin gwamnan Kaduna? Wallahi ba na zagin. Gwamna wasa ne? Ka zama gwamna mana. Ba na zagin. Iska sheke. Ba na Kana zagin. mu musu. Kneel down, kneel down. Hey, kneel down. Hey, kneel down. Kneel down.